Kamar yadda muka saba a kowane lokaci, a yau mun zo muku bayani dangane da mawaƙi Nura M Inuwa. Sai dai kafin mu je zuwa cikin bidiyon muna roƙon ku kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin da haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da ku. A wannan bidiyon za mu yi muku bayani akan Nura M Inuwa sannan kafin mu je zuwa cikin bidiyon kada ku manta ku danna like akan wannan bidiyo. Wannan tasha ta Abdul TV ta ɗauki nauyi wajen kawo muku abubuwan da suka shafi masana'antar Kannywood, sababbin mawaƙa da kuma sababbin jarumai da waɗansu sababbin series wadda suke fitowa. Don haka domin kasancewa da kuma samun irin waɗannan abubuwan labarai, ilmantarwa da faɗakantarwa duka ku kasance da mu a wannan tasha ta Abdul TV. Don haka sai ku yi subscribe domin samun bidiyon mu da zarar mun saki. Wannan fitaccen mawaƙi Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba a masana'antar Kannywood, wanda ya ɗau tsawon lokaci yana waƙa sannan kuma yana yin fitattun waƙoƙin shi sannan kuma yana yin abubuwan shi cikin natsuwa, cikin hikima da dabara. Yakan yi waƙoƙin sarauta sannan yakan yi waƙoƙin soyayya, ya yi waƙoƙin ban tausayi, ya yi waƙoƙi wanda ake yin bidiyon su tun daga irin waƙoƙin da tun na baya wanda aka irin su Shindu, su Salama, su Afra da dai sauransu. Wanda dukkanin wanda yake kallon fina-finan masana'antar Kannywood ya san wanene Nura M Inuwa sannan kuma ya san irin ƙoƙarin da yake da kuma irin fitattun waƙoƙin da yake. Musamman idan aka ba shi waƙa ta talla kamar irin tallan kamfani ko wani abu makamancin haka, ko kuma waƙa da 'yan kwanakin nan wanda ta tallan kamfanin shi wadda yayi wato Mai da Max. Wani waƙa an tsara mata kalamai mafi inganci sannan kuma mawaƙi ne wanda yake da hikima. Yakan tsara waƙoƙin shi cikin natsuwa da kuma cikin hikima da kuma ilmantar da kana gani kana ji ka san cewa akwai ilimi a cikin wannan maganganun wanda aka tsara su da hikima. Fitaccen mawaƙi Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda masana'antar Kannywood ba za ta taɓa manta da shi ba, wanda komai tsawon lokaci ba za a taɓa daina sauraron waƙoƙin Nura M Inuwa ba saboda a yanzu haka yana da fitattun waƙoƙi kuma ya yi shekaru da dama yana yin waƙa wadda ko iya wannan daɗewar ma za ta sa banda fitattun waƙoƙin da yayi wadda ba za a manta da su ba. Mawaƙi Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda a kowane ɓangare ya ƙware musamman ɓangaren waƙoƙin soyayya, waƙoƙin sarauta, waƙoƙin talla da dai sauran waɗansu waƙoƙi wanda yake yi ma a yi fim ɗin su. Wadda ko da a cikin wanda aka yi da irin tsofaffin fina-finai tun ana 1 and 2, 3 and 4 irin su Shindu, su Salama, su Afra akwai sauransu da yawa wadda ya yi su, su Rigar Aro sannan kuma za ku ga yawanci Adam A Zango sosai yana hawa kan waƙoƙin shi ko bidiyo album ɗin ko kuma idan an yi wasu manyan fina-finai. Mawaƙi Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda babu ruwan shi a masana'antar Kannywood sannan kuma a cikin sauran mawaƙa. Ba dai ka ji an ce an yi wani cece-kuce tsakanin shi da wani mawaƙi ko wani jarumin fim ba. Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda za a iya yabon shi a masana'antar Kannywood sannan kuma a ɓangaren waƙoƙi. Ok, mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba. Kada ku manta ku danna alamar subscribe sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.